Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna da alheri kai muku zancen rusau a aeroport da yaƙi karewa. Na gani bayani da ya hito na Minister de l'Interior wanda su ne an share cikin abubuwa da yake faruwa da duka a cikin gida na cewa suna bibiya kuma sun san duka abin da yake faruwa, kuma a ƙarshen paragraph suka ce za a ɗauki duka matakai don a tabbatar da cewa mutanen nan an kai su wuraren da ya kamata kuma an yi musu mu'amalan su. Ko da mun hito muna maganan wani abu wanda ba ta a cikin Niger sai mutane su zo suna tuhumar mu da abu biyu. Ba ku ne jiya kuke kama masu NSP ba, ai yanzu kun gani ko kuma a'a to yanzu ku kun hita daga tafiyan CNSP ne ko kuma kun kore masu CNSP baya ne. Yan wa abin da ya kamata mu gane tafiya ni dai daga wajena muna yin abu ne don ƙasa da 'yan ƙasa. Yau General Chani da kanshi baya buƙatan wai mutane duka su zo kawai suna buga mushi ganga suna yaba mushi ko ma abin da yayi yana da kyau ko baya da kyau a rika cewa yayi kyau. General Chani mutum ne, yana iya daidai yana iya ba daidai ba, hukuma mutane ne suna iya daidai suna iya ba daidai ba. Za su ji daɗin yau idan an yi abun kirki a yaba musu kuma kullum muna yin haka, sannan kuma idan akwai wani abu da ya kawo cikas a tafiyan ƙasa, adalcin da zan mu yi musu shine mu hito mu kai kuka 'yan ƙasa da a gyara. Kenan da yau da gobe daban da gobe muna cewa sai Baba Chani muna tare da hukumar mu 100%, kuma wannan cikin soyayyen da muke musu ya kamata mu yi musu adalci, mu yi ma 'yan ƙasa adalci. Idan akwai wani abu da baya tafiya daidai mu maganta a bisan shi, shine a yanzu nan musamman ma situation yankin da take faruwa a Karce Aeroport. Bayanin Minister na Interior a ƙarshen paragraph kin suka ce za a kula da 'yan ƙasa, za a ɗauki duka matakai. A ce hukuma, kuma wannan matsala ce ga hukumar mu ta Niger idan muna so mu faɗa ma kanmu gaskiya. Hukumar mu ta Niger yawanci mataki take ɗauka, su yi decision za su yi wani abu, sai abun ya kawo matsala sannan sai su nemi kuma wasu ƙofofi na urgence, ko kuma sai abun ya yi matsala sai su tuna su ga kai ashe akwai wasu matakai, akwai wani mai da ya kamata su ɗauka ba. A ne za su yi tunanin to a ji a ɗauki wa'innan matakan da a gyara. Wannan hukuma mai irin wannan tunanin hukuma ce wanda kullum za ta rika samun kanta cikin matsala. Shine abun da yake faruwa ga hukumar mu ta CNSP, ba yau ba jiya ba, abubuwa da yawa suka ɗauki decision, matsalan shi sai ta zo sannan suke neman su je su yi mafita. Mun gani abun da yake faruwa nan na harkan su wa'innan mutanen da suke aeroport, sai da aka fara karya musu gidansu. Wai Minister na Interior suka yi to suka ce za a ɗauki musu matakai, ko Governor na Niamey shi ma yake cewa za a ɗauki juris, za a yi aiki da wane ne da wane ne. Mutane da ja gidansu ya kakkarye, wannan ba aiki bane hukuma. Normalman hukuma kahin ta ɗauki action guda ta diba duka matsaloli da gyara da za su kawo, sannan a ɗauki action kin ko me ya zo za a je a gyara. Babban magana yau da 'yan ƙasa suke tambaya shine na cewa wannan littafin, kamar yanzu mu 'yan Niger mu je mu yada wannan littafin ne mu manta aiki da shi. Charte de refondation ne ga wanda bai sani ba, shine littafin da aka rubuto bayan an yi Assise National, an yi dogon lokaci an tantamna, an hito duka tafiyan da za a yi tafiyan ƙasa a cikin shi, aka zo aka kafafa duka gimshiki na tafiya wanda a cikinsu akwai CCR. Ga wanda suka yi participate a Assise National da sanin su aka rubuta Charte de la Refondation. A yau menene kuke tunani? Tunda in gaskiya zan mu yi wannan Charte de la Refondation an rubuta ta daidai, duk abun da yake cikinta abu ne na tafiyan ƙasa, na gyaran ƙasa, na yin adalci, na duka komi da komi a takaddance, amma a aikatance har ma ƙungiyoyin da institution da aka ce a kafa wanda suke gyara kawai su wanda suke bisa ne aka kafa. Tunda akwai zancen in abu ne da ya shahi diaspora, ake zancen maison de la diaspora, a yi zancen kama ma matasa, a yi zancen abubuwa da yawa. Duka wa'innan recommendation kin ba a yi aiki da su ba, an yi aiki ne da recommendation a kawo shugaban ƙasa, a kafa CNSP, a yi sabon gouvernement, a yi coup d'etat, a yi CCR, a yi wane ne da wane ne. Duka wa'innan abubuwan an yi su banda abun da yake gyara 'yan ƙasa. Yaushe ne za a yi su? Allahu a'lam. Amma yanzu zancen shari'a ake. Charte de la Refondation suka yi maganar shari'a. Akwai wurin da suka ce dole ne a je a binciko duka
wani laifi da aka yi a baya na economic, kamar duka wanda ya wasa da arzikin ƙasa, wanda ya ɓata arzikin ƙasa, wanda ya saci arzikin ƙasa, suka ce a bincika na shekarun da suka wuce, ba wai na yanzu ba kawai, na shekarun ma da suka wuce. Wannan littafin ya ce dole ne a bincika a hukunta duka mutanen da suka zo suka yi wannan mugun aiki.